Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tunan gashi ana da ta gine-gine a nan gurin. Ba Northwest can ƙasa ne can gaban Dausayi kafin ka je wata ne. Gasu na filaye ne duk gasu nan da followers. Gasu na ta gine-gine mutane a gurin. Gaban makarantar nan. To muna da ragowa dai. Da yanzu za mu ke sai da su naira miliyan biyu ragowas. Tsoron guda masu fi guda takwas bai yanzu flota a nan gurin. Yana mai nan bakin titi ne. In dai ka faro tudun yau da gaskiya ba yanda ya tsaru yan kai mai kyau kamar nan gurin. Sannan ma duk dai sun kare da an sai da su. Nan su ne. Ga hanyoyi nan ko ta ina mutane sai gine-gine suke. Kana wuce makaranta nan da suke ce mata boarding. Assalamu alaikum. Kare. Ta wurin da yake nan rago guraren nan gurin ne nan guraren ne suka rago guda wasu fi guda takwas ba naira miliyan biyu insha Allah muna kuma fatan alkhairi idan kana bukatar ma a baka loan za a baka za ka fara ba da naira 300,000 sai 100,000 duk wata sai 5,000 kudin pound.